Jama'a dan Allah dan annabinsa ku taimaka ku dangwala mana subscribing a wannan. Ba dai ka sake ni ba, na ji ka sake ni. Wallahi sai na samu gora don kutumar ubanka in shimfiɗa maka kan bayan daidai tsakiyar spinal cord ɗinka don kutumar ubanka. Wallahi sai na maka abin da sai na illata ka. Alabashi idan ka je aka kai ni police station in ce ban san nayi ba, kila aljanu gare ni, kila sun tashi ne. Wallahi tallahi ba ka samun ciwon zuciya ba. Saki 3 wata 2 dan iska. Mana kai wanka ya biki na tsinci abu ba zan nuna muku ba, ko me na faɗa menene a gaba, ya za ku yi ta faɗa mini cas ni ban ce kula ba.